mutum na al'umma, Allah yake daga ka su suna ta gardama. Wasu na nema su ganka, wasu na ta tsangwama. Ku sani to sarki Allah ya fi ku hikima, shi ne ya daga zainu ku je ku ta yi. Namiji tunda duk makiyan sun wuce gurin ba kowa, wani tambarin na ce sai sarki din abin su zaini ba su kai ka zama gewa. Sa'ai maka muje na waje ina babu mai iya ketare inda ka ji alayi. Tafiyar muni da kai da amana, dukkanin wahala za mu yi ta babu rabewa. Allahu jalla shi ya kulla a to magauta duk babu yanda yau za su yi.